Okay, nata. Let's go. Yau na ci na fito a hanya babu tun a yau jayayya waye ce na yau ritaya sai ku zo ku bana aya tuka mota sai da taya gayu sai ku zo mu kaya na fito a mota na ga mai adan a baya sai ta ce da ni baby na zo mu je mu shaya to matsa a hanya na bi sabiya da kunya na faɗi ki gyara karki ce da ni kiyayya tarbiya da jan hali ke sa a yau biyayya na zamo buhun kaya wa zai gani ya zauna buzun bushiya mai hankali ya za ya zauna mai bakin ciki ka tuba kar ka yo asara in halinka ne aikinka zai fi kyau ka gyara yau da gobe ta ishi mai hankali ishara gani nan a Libya amma cikin sahara inda rabbana ya tsara babu cin dubara na kuke masoya na a dole za ni tsara inji na gare ku dole za na zo nasara in kuke faɗi da na yi sai ku ce ni ƙara nata ne na MD wanda bayi yin fusara to da safiya na ce fara a je a kama sai fi kyau ga mai nema idan ya sanya himma har zaman jiran a baka za ka yo nadama yau da kai ake gobe wani ka za a kama. Yeah. Okay, nata. Yeah, yeah. Okay. Yeah, let's go. Yo, ko cikin abinci na fi son tuwo da nama. Kun ga ba zama a dole sai na je na noma. Damuna ta zo a yanzu na gano alama. Na gano alama ga fura da nuna gayi sai ku zo mu kama dan jihar Maradi ne garin zama da sita in ka zo garin a sanni za su baka mota dan uwa a yanzu kaga sai ka daina nita to rabon ka bai wuce ka walla ko da kota ai da an bi rabba na kasan akwai rabauta ba ruwa na ne gari na dole za na furta ko cikin dare na tashi za na je farauta in na samu can garin nake zuwa na huta rabba na ka samu dukiya mai tsafta in ka ba mu za mu ba su dan mu yi rabauta. Hey, don't be your rabota.